lokacin da suka shigo ofis ɗin Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, falamma dakalu alaihi arafahum ko fa arafahum wa hum lahu munkirun. Allah ya ce Annabi Yusuf yana ganin su, dukansu ya gane su, wa hum lahu munkirun, amma su ba su gane Annabi Yusuf. Suka gaya mishi ga inda suka fito, sun zo sayan abinci ne, ga abin da suke bukata. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya kalle su, ya ce kuma yanzu dukan ku gidan ku ɗaya. Suka ce ai akwai wani karamin kanin mu ma da mun zo da shi. Ya ce musu to in kun koma duk ran da za ku sake zuwa sayan abinci ku zo mun da shi, shi ma na gan shi. Har ya musu barazana, fa in lam ta'tuni bihi fala kaila lakum indi wala taqrabun. Yace in ma ba ku zo da shi ba abinci, kar ma ku iso inda nake. Suka ce za mu yi. Suka koma gida, suka je suka buga da mahaifinsu da za su dawo akan ya ba su Binyamin kanin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Yace ai ba zan kara wa Borno dawaki ba, ga abin da ya faru akan Annabi Yusuf. Suka lallabi mahaifin, ya ba su ɗan uwansu suka taho da shi. Lokacin da suka shigo wajen Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, Annabi Yusuf sai ya ga ɗan uwansa, sai ya ja shi gefe, ya ce mishi innama ana akhuk fala tabta'is bima kanu ya'malu. Ya kira kanin sai ya ce mishi ni ne Yusuf, duk abin da ka gani ko ka ji, ka ja bakinka kai shiru karkada. Bayan an musu an musu duk abin da za a musu, sai Annabi Yusuf ya ce a ɗauki mudun nashi a saka, ko na sarkin a saka a cikin abincin Binyamin. Aka saka. Ba fa yana so ya kala musu sharri ba ne. Allah da kansa a Qur'ani yace kadhalika kidina li Yusufa. Allah ce mu muka shirya ma Yusuf yayi haka.